Abin da ya kamata mumini ya sani mace ko namiji shine a tashin farko lokacin da mutum zai yi sallah akwai abin da ake kira alwudu, shine ruwan da ake alwala in kawo wawun fatha. Sannan akwai abin da ake kira alwudu in kawo wawun damma, ita ce alwalan kanta. Bambancin su alwudu da alwudu, ruwan alwala da alwala. Alwala ba ta samuwa sai da ruwa, dole sai mutum ya nemo ruwa, kun ga akwai tarnaki ana. Sannan ita kanta kuma alwalan in an samu ruwa ba ta yiwa sai da tsarki, dole sai mutum ya yi tsarki, kamar yadda sallah ba ta yiwa sai da alwala. الحمد لله ولي الموحدين المنيبين الأوابين الكانتين الصالحين الذاكرين، وصل اللهم وبارك وأكرم وزد وعنئم وتحنن وشرف وعزم ومجد على من بعثه الله رسولا ونبيا وسيدا وأمينا وشفيئا إلى الجر المحجلين التوابين المتأخرين، وعلى آله وذريته الطيبين الطاهرين وصحابته خير الأمة التي أخرجت في الأولين والآخرين، وعلى كل من استنى بسنته وتمسك بهديه ودعا بدعوته إلى يوم يفر المرء من أكيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallo da saurare barkanmu da haduwa a wannan shiri mai dimbin albarka wanda za a karantar da yadda ake tsarki tun daga neman ruwa da yin tsarkin da kuma alwala. Abin da ya kamata mumini ya sani mace ko namiji shine a tashin farko lokacin da mutum zai yi sallah akwai abin da ake kira alwudu, shine ruwan da ake alwala in kawo wawun fatha. Sannan akwai abin da ake kira alwudu in kawo wawun damma, ita ce alwalan kanta. Bambancin su alwudu da alwudu, ruwan alwala da alwala. Alwala ba ta samuwa sai da ruwa, dole sai mutum ya nemo ruwa, kun ga akwai tarnaki ana. Sannan ita kanta kuma alwalan in an samu ruwa ba ta yiwa sai da tsarki, dole sai mutum ya yi tsarki, kamar yadda sallah ba ta yiwa sai da alwala. Waɗannan za su tafi kafaɗa da kafaɗa, saboda shari'a tana cewa abin da baya yiwuwa in dai wajibi ne sai da wani abu, to wannan abin shi kanshi ya zama wajibi. Misali, sallah ba za ta yi ba sai da alwala, saboda haka alwala ta zama wajibi saboda sallah wajiba ce. Alwala ba za ta yi ba sai da tsarki, saboda haka tsarki ya zama wajibi saboda alwala wajiba ce. Tsarki ba zai yi ba sai da ruwa, kuma da duk ruwa ƙasa, saboda haka neman ruwa ko neman idan ƙasa ya zama wajibi a dalilin tsarki wajibi ne. To haka suke tafiya ɗaya bayan ɗaya. A tashin farko abin da ya kamata mumini ya yi ko mumina ta yi shine neman ruwa wanda mutum zai alwala da shi. Ruwa kuma wanda mutum zai alwala da shi, shi ruwa mai tsarki ne akan kan shi, kamar da malamai sun yi bayani mai faɗi gamsashi. Shine a same shi bai jirkita da ɗayan abubuwa guda uku ba, wato launinsa ko ɗanɗanansa ko kuma ƙanshinsa. Ba za mu ce wari ba, a samu bai gurɓata ba. Gurɓatar nan yakan ɗauki ma'ana guda biyu ko fuskoki guda biyu. Yakan gurɓata da abin da yake asalinsa halal ne, yakan gurɓata kuma da abin da yake haramun ne. Misali, ruwa ya gauraye da zuma, ko ya gauraye da nono, ko ya gauraye da gasara, ko lifton na dafa ti, ko gari na yin abinci. Dukkanin waɗannan abu ne da suke halal za a ci. To amma malamai da yawa suna gani mafi kyau a yi amfani da shi ta fuskar al'ada kamar girki da abubuwa, amma kan a yi amfani da shi ta fuskar ibada. Sai wasu daga cikin malamai da ke ganin an rasa madadinsa sai amfani da shi, saboda abin da ya shiga cikinsa asalinsa mai tsarki ne. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, sai ruwan da ya gauraya da abin da yake haramun ne ko kuma najasa ce. Dan ba kowane abu ne najasa yake zama, duk abin da yake najasa haramun ne, amma ba kowane abu ne da yake haramun da yake zama najasa. Misali, ba kowane abu ne najasa da zaka ce ai asalinsa haramun ne yasa ya zama najasa, ko kuma asalinsa najasa ne yasa ya zama haramun. Idan abu haramun ne haramun ne, idan abu najasa ne to haramun ne a lokaci guda. Abin da nake cewa shine duk abin da najasa ne to haramun ne, amma duk abin da haramun ne ba wai lalle ya zama najasa ba. Tana iya yiwa ya samu haramcinsa ne ta wata fuska. To duk abin da ya shiga ruwa wanda yake najasa, to wannan ruwan ya tashi daga ruwan da za a ibada da shi. Sai dai akwai abubuwa da suke daga jinsin ruwan
daɗewan zaman ruwa a waje kamar yadda yake cikin littattafan malaman fiqh kamar misali gansa kuka ko kainuwa, ruwa ya zauna a wajen ko abin da ya shafi kanwa ko gishiri, to wannan baya hala a yi ibada da shi. To waɗannan su ne dangi na ruwa ko kuma mu ce ruwaye, da a Hausa ba a cika kawo jam'i ba wanda za a yi amfani da su wajen alwala. Tashi na farko kafin alwalan shine idan mutum ya samu ruwansa gwargwadon yadda zai ishe shi, domin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam game da ke cikin ruwayoyi da dama yakan yi alwala da cikin tafin hannu guda biyu haka zubi daya ya ishe shi ya alwala. Shi yasa za ku ji malamai a littattafai na fiqh suna cewa da takaita ruwa ba tare da iyaka ba, saboda sai mutum ya yi amfani da ruwa ko a ce ya barnatar da shi ba. To mutum ya samu ruwan shi ko yar uwa ta samu ruwanta ko dan uwa ya samu ruwan shi, sai ya ajiye ruwan wanda yake mai tsarki, ya ajiye shi ya je tsarkinsa kamar yadda aka san tsarki da ake yi shi ma ba amfani ake da ruwa faca-faca ba. Asalin kofar da najasa ke fita ko fitsarin ke fita ita ake sa ruwa daidai gwargwado dan kaɗan, shi ke na wannan shi ake kira tsarki. Don mutum ya gama da wannan lokacin kuma da zai je ya yi, ya kamata mu ɗan yi bayani, ba a so idan waje ne ba da yake da yalwa to ya kamata a ce mutum ya tsuguna kuma ya kula da duwatsu ko wasu abubuwa da idan ya yi fitsarin za su dinga dawo masa jiki suna fantsalan masa, ya samu wajen da yake zai iya gangarawa idan ya yi ko wajen da yake zai kwarara idan ya yi. Idan kuma ya zama ya samu kanshi a takure ne, waje ne da zai yi shi ya iya dawo masa, to sai kokarin yadda zai yi taka tsantsan ya kauce kuma ya dan yayyafa ruwa a inda yake gani ya iya dawo masa. Wannan yana da matukar muhimmanci. A lokacin da mumini ya yi tsarkinsa ya gama ya fito, kamar da muka sani in zai je inda zai yi tsarki yana bukata ya shiga da kafar hagu ya yi addu'ar da ake yi, idan zai fito kuma ya fito da kafar dama nan ma ya addu'ar da ake yi. To bayan ya gama da wannan sai ya zo da ruwan shi, in zai ishe shi to ba zai ishe shi ba sai ya ƙara.